Assalamu alaikum, yau ne farkon zuwan ka channel na, kada ka manta ka danna mana subscribe da alaman kararrawa domin samun tallace-tallace mu da zaran mun daura. A yau na kawo muku Jerin Jaruman Kannywood mata wanda suke da kuɗi. Jaruma ta farko Rahama Sadau tana da dala 300,000. Jaruma ta biyu Hadiza Gabon tana da dala 250,000. Jaruma ta uku Nafisa Abdullahi tana da dala 217,000. Sai jaruma ta hudu Jamila na Kudu tana da dala 200,000. Sai jaruma ta biyar Mansura Isa tana da dala 200,000. Sai jaruma ta shida Halima Atete tana da dala 180,000. Sai jaruma ta bakwai Maryam Boot tana da dala 100,000. Sai jaruma ta takwas Fati Washa tana da dala 70,000. Sai jaruma ta tara Aisha Tsamiya tana da dala 60,000. Sai jaruma ta ƙarshe wato cikon na goma Hafsat Idris tana da dala 30,000. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alaman kararrawa domin samun tallace mu da zarar mun daura. Nan ne karshen bidiyo mu, sai mu sake haduwa da ku a bidiyo na gaba. Sai ku zaba mana waye ne jarumanka.